da'awan mu kawar da tunani irin nasu. ina fata an gane. wa insha'i mujtama'in rabbani, da samar da ƙasa, da samar da yanayi, da samar da rayuwa wadda take bin Allah. To kun ga anan namu ko ya sha bamban da na 'yan Boko Haram. Na 'yan Boko Haram da ƙarfin tsiya ne, da yaƙi ne, da bom ne. Mu kuma fa it's all about knowledge. Komai da ilimi ne za a yi, komai sannu a hankali ne, komai da bin matakai ne, komai da nazari ne, komai da haƙuri ne, komai da ta'anni ne, bin abu bayan ɗaya. To shi yasa in kuka tashi sai ku ga masu zafin kai daga cikin ire-iren ku matasa 'yan ahlus sunna 'yan salafiyun sai su ce da'awa ba gaskiya ba ce, saboda an ce za a yi kaza a tashi a yi mana da ƙarfi sai mu ce a bisa shiryar da muke